shine ka kwana da shi ne ka tashi saboda yanki na ne akalla inda ka ji dan Najeriya da shi ne ka kwana da shi ne ka tashi kuma ba abin da nika roƙon ubangiji Allah kai ka kawo muna wanga lokaci da ma'ana wa dalla ta kuma sa'atu hatta tarawna alajaib da zamanin dole sai dai mu ji halbe halbe cikin TV ko dan kana sha'awa ka kalle irin jigunufin ka dan ga an dan zubar da jini irin ka gani sai ka dan samu dan kasar din ka ne sai ka saka dan mori yanzu abin ya kai ko da yaushe shu akai ma gaban ka ba tare da katar da kyauta ba cikin sikirin ba wai irin dan dukka jewa an yi ma mutum 200 da kaza wanga yanki can an kashe kaza wa'in al'amura ta ake babu babba babu karami duk inda kake yanzu yankin arewacin ana cikin tashin hankali zan fara da Maiduguri ai ba ko magana yanzu mu bala'in da aka haruwa yankin mu ko Afghanistan yana haruwa kan an ce ma yanzu yadda kasa ana da turayen kan bil'adam haka irin waye maliman yanzu bai ma sallah sai an tabbatar da gawa ta kai dozin dan inda mutum 5-7 irin kai liman ma yanzu saboda yawan mutuwan da aka haya cire imani babu ku jimge su mu ba su kawai kaga al'amarin ya haro cewa don girma Allah masu hannu da iko da wakilci hannun su su ƙara ƙarfi ba wai muna rena musu ba amma tsakani da Allah al'amuran nan suna buƙatar control daga dai ubangiji Allah kai ka kawo ga musiba Allah ba ake mijilanti za ka shiga na rance da girman Allah ba don da ɗaya rayuwar ka guda garan baban da su biya da hannu na tare yake